الرحيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك أنواع مسلمي بركة مدى ساكي سادوا أولا مسلاتي na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah dake cikin wannan gari namu na Argungu a wannan jiha ta mu ta Kebbi. Allah ya tsare ta ya sanya mata albarka. To a yau muna daren Talata, zai zamo daren 3 ga watan Rajab hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 wanda ya dace da 15 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya haihuwar annabi Isa alaihi salam. Za mu ci gaba da abin da aka saba kowane sati na hikayar tafsirin alkur'ani mai girma wanda majalisi ne da Sheikh Abubakar Abdullahi Gero rahimahullahu ta'ala, Allah ya gafarta masa. Muna tare da babban alaramma gangaren kafi gwani alaramma Usman Abubakar a birnin Kebbi hafizahullah. Insha Allah ta'ala kamar yadda aka faɗa an kwana a aya ta 282 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, sura ta 2. Za mu tashi ayan da malam ya karanta, zai zama ta 283 kenan. Bismillah. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya koro mana bayani doriya akan abin da ya gabata, wato na shar'anta wato rubutu da kafa shaida lokacin da za a yi mu'amala ta ciniki na bashi. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya aƙaba bayani, domin wasu lokuta a iya samu ya zamo
ba halin gida ake ba, ana halin tafiya, kuma ana da bukata a ƙulla cinikayya, kila kai za ka sai wani abu ko kuma shi zai sayar, yana da bukata, ba halin gida ake ba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala sai kawo bayani na wani hukunci na daban, wanda yana ɗaya daga cikin hukunce-hukunce da malaman fiqhu suke kawowa cikin littattafansu, abinda ake kira da wato jingina. Insha Allah ta'ala kamar yadda muka saba za mu tarjama ayar, daga bisani kuma sai mu ga abinda za mu iya fahimta na hukunce-hukunce abinda ayat take nuni zuwa gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in kuntum ala safarin, idan har kuka kasance a halin tafiya, kaga abin da ya gabata kenan, akan kaddara kuna zaune a gida, kun samu kanku a zaune a gida, to nan kuma sai tafiya ta bujiro muku, kuka kasance akan halin tafiya. Ala safarin ai musafirin, kuka kasance matafiya, ba kwa zaune gida. Walam tajidu katiban, kuma ba ku samu wanda zai rubuta muku yarjejeniyar da za ku yi ta bashi ba. Zan sai kaya gare ka amma ba kuɗi, sai zuwa lokaci kaza zan biya. To can ayoyin da suka gabata an yi bayani a rubuta ko a nemi mai rubutu, a nemi masu shaida da makamantansu. To nan kuna halin tafiya, sai ba sakatare wanda zai rubuta. Allah subhanahu wata'ala ya ce to farihanun maqbudatun. To yanzu ga wani hukunci sabo wanda ba a yi magana sa a baya ba. Allah ya ce to sai ku kulla jinginoni, ku yi wani bashi da ake kira jinginoni, maqbuda abin karba, ma'ana da wanda zai bayar arrahinu kenan, da kuma wanda zai karba shine almurtahin. To lokacin da shi wanda zai karbi jingina din ya karba, to shikenan kulli ya riga ya tabbata. An kawo wannan ne saboda shi wanda ya bayar da bashi ya samu amincin cewa dukiyarsa ba za ta hallaka ba, wanda ya ba bashi kuma ba zai ba bakere da dukiyarsa ba. Duka wannan ana bayani ne domin a yi abin da zai tsare wato dukiyar al'umma, a kawar da kuma saɓani cikin al'umma. Allah ya ce fa'in amina ba'dukum ba'da, amma idan sashinku ya aminta da sashi, kai ka bashi ko da a halin tafiya ne, amma ka yadda da shi, ka yadda da cewa zai mayar maka kuɗinka, ba ka da wani tsoro ko tashin hankali a kansa. To shi kenan ba sai an yi jingina ɗin ba, tunda ba mai rubutu, to jinginan ma ba sai ka yi ba. Dama ita hikimar kawo jingina kamar yadda bayanai za su biyo baya, akan yi ta ne, bashi ne tare da rashin aminci. Rashin aminci ke sa a yi jingina. To amma idan ka aminta da wanda ka baiwa bashi, kun kulla ba ɗaya ba biyu ba, bai taɓa yaudarar ka ba, to wannan babu komai, sai ku tsaya akan yarjejeniyar da kuka yi na lokaci kaza zai baida ma kuɗinka. Shine Allah ya ce falyu'addi allazi tumina amanatahu. To wanda aka amince masa, allazi tumina, wanda aka amince masa, to falyu'addi amanatahu, ya bayar da amanarsa ta bashi da ya ɗo alƙawalin zai biya, ko kuma ya bayar da amanar wanda ya bashi bashi. Kuɗin yana iya komawa zuwa ga shi wanda ya ci bashi, yana iya komawa zuwa ga kuma wanda ya bayar da bashi. Allah ya ce wal yattaqillaha, ya ji tsoron Allah, rabbahu, ubangijinsa. Kaga sai aka kawo lafzul jalala kuma aka kawo rabbu, duka aka hada. To duk za mu yi bayani akan hikima da tassa, ba a ce wal yattaqillaha aka yi shiru ba, ba a ce wal yattaqi rabbahu ba aka yi shiru. Tare da kowanne aka faɗa
a larabcin yayi. Allah ya ce wala taktumu shahada, sannan ku shaidu tunda ayi magana akan shaida ayoyin da suka gabata, kar ku ɓoye shaida. Idan kana da ilimi masaniya akan abu aka neme ka zo ka bayar da shaida, to kar ka ɓoye ko don jin tsoron hukuma ko wani abu, a ka bayar da shaidan nan gwargwadon abin da ka sani. Allah ya ce wa man yakatumha, wanda ya ɓoye shaidan nan alhali ya sani ko ya bayar da ita ba daidai ba, to fa innahu, lalle shi da yayi haka, asimun qalbuhu, to ya ainihin sabbaba ma zuciyarsa zunubi ko kuma zuciyarsa mai zunubi ce. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah subhanahu wata'ala ga abin da kuke aikatawa masani ne, da abin da ya shafi abin da kuke kullawa da wanda kuka bayyana da wanda ma ba ku bayyana ba, duka Allah ya sani, da alƙawalin da kuka ɗauka, in ma da gaske kuke, in ma ba da gaske kuke yi ba, kawai kai ka ci bashi ne da niyyar cewa haƙƙin wani ya shigo hannunka ka ƙi biya, to duka dai Allah ya sani. To wannan aya babbar aya ce, tana ɗauke da wani babi mai matuƙar muhimmanci kamar yadda na faɗa, daga cikin babuka da malaman fiqhu suke kawowa a cikin littattafansu. Duk wani littafi babba na fiqhu in ka ɗauka zaka ga an rubuta kitabur rahani, ko babur rahani ko faslur rahani. Wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci, so za mu yi bayani tun da abu ne wanda ya shafi kuɗi, kuma galiban in ka ga rikici 10 faɗa da husuma, to za ka ga mafi yawa duka kuɗi ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Anan a zahiri Allah sharadi ya kawo cewa in kun kasance ala safarin, farihanun jumla ce ta jawabu shart, don dama in aka kawo ismu sharɗi ko harfu sharɗin aka kawo fi'ilinsa ana kiransa da fi'ilu shart, to wajibi ne ya samu amsa. To akwai ƙa'idodi da ake bi na ya zamo ya cika sharuɗansa na jawabi. In bai cika waɗannan sharuɗa ba, kamar ya zamo jimla ismiya kamar yadda yake a nan, bai zamo jimla fi'iliya ba, to akan gwama ya shi da fa'un kamar yadda aka yi a nan, farihanun, ba a ce rihanun ba, ba a kawo wawun ba kuma aka ce wa rihanun, sai aka sa farihanun saboda jimla ce wadda take jawabi ce na shi sharaɗin wa in kuntum ala safarin. In har kun kasance a halin tafiya, to me ya amsa? Farihanun maqbuda. To daga wannan sai wasu suka ce to kenan in ba halin tafiya ba kenan ba magana jingina. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ruwaito cewa ga wani wanda yayi wannan fassara ko fahimta ba, amma cikin tabi'ai an samu, kamar Mujahid an ruwaito daga gare shi, haka nan Ad-Dhahhak shi ma an ruwaito daga gare shi. In ka koba tafsirut Tabari karkashin wannan aya ya kawo asar daga gare su sun ce in ba halin tafiya ba a jingina. Idan ana zaune gida lami kalau kowa na gida, to ba a jingina. Sun kafa hujja da wannan aya wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, tunda sun ce Allah sharadi yasa. Haka nan Dawud az-Zahiri, wanda daga kansa aka samu mazhaba ta az-Zahiriyya, kuna jin ta, shi ma fahimtar sa kenan. To kusan su uku din nan su ne ya shahara, duk wani wanda ya yi riko da zahirin ayar kuma ya bayar da wannan fatawa daga gare su ya samu, su ne tushe. To amma jumhuru na malamai sun saba musu, sun ce saboda ya tabbata a sunna a aikace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jingina, sannan a lafazi a ƙauli kuma yayi bayanin hukuncin jingina, kuma yana Madina. To sai wannan kawai malamai suka ce wannan yana daga cikin abin da ake kira da kharaja ko ma kharaja makharajal galib la mafhuma lahu,
ƙa'ida ce a wurin malamai, duk abin da ya fito a yadda galibi wato bisa mafitar galibi to ba ya da mafhumi, suka ce kawai Allah subhanahu wataala ya amfani da tafiya ne saboda lokacin sahabbai ba su cika zama ba, ana ta jihadi, a je ƙasa kaza, a je gari kaza a yi jihadi. To kaga suna da buƙatar a yi musu bayanin wato hukunci na mu'amala da za su yi tsakaninsu ta dukiya, kamar yadda aka yi in suna zaune gida. To sai malamai suka ce za a yi riko ne da waɗancan hadisai ba da zahirin aya. Ita aya kawai an yi amfani ne da wato makharajal galib. Wannan amsar da suka ba su kenan, saboda haka ba a karɓi abin da shi al-Imam Mujahid da al-Imam Ad-Dhahhak suka kawo akan wannan aya ba. Allah ya ce walam tajidu katiban mai rubutu, da an samu ƙira'o'i daban-daban, wasu sun karanta ta fuskar jam'i, wasu sun karanta kutuban, wasu sun rubuta kitaban akan mazdari. Duka da ƙira'o'i ne da ake samun su ta fuskar tafsiri. Idan ka koma i'rabul Qur'an na al-Imam an-Nahas ya kawo su, haka Abu Abdullahi al-Qurtubi al-Jami'u li ahkamil Qur'an ya ambaci wasu daga ciki, haka Abu Hayyan a tafsirinsa al-Bahrul Muhit ƙarƙashin wannan aya shi ma ya kawo, amma dai duka suna babin tafsiri ne. Kawo shi mufradi alasmi fa'ilin, a ce katiban, ya ma fi fasaha ya fi balaga, saboda in za a rubutu mutum ɗaya ake nema, ko ba sakatarori, ko nan jiha za ka ji an ce sakataren jiha, ba za ka ji an ce sakatarorin jiha ba. To shi yasa suka ce wannan ƙira'a ma mutawatira katiban ta fi dacewa ma da balaga ta alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce farihanun maqbuda. Farihanun shi akwai ƙira'o'i a kansa, ko ya ce akwai ƙira'a a kansa. Ɗaya wannan da muka gani ita ce ƙira'ar jumhur, farihanun, sai ya zamo jam'u rahanin. In ka ce rahan, jingina, in ka ce rihan kamar yadda yake nan a aya, jam'i ne, jinginoni, maqbuda abin karɓa. To akwai ibnu kasir ko da abu amrin, sun karanta da faruhunun bidammil ha wa kasrir ra, wa dammir ra, da yi wa ra'un damma da kuma ha'un ɗin yi mata damma, faruhunun maqbuda. To shi ruhun shi ma suka ce jam'ul jam'i ne, jam'i ne na rihanu, shi kuma rihanu jam'i ne na rahan. To kaga kenan ruhunu ya zama jam'ul jam'i, amma wasu malamai ba su karɓi wannan ba, sun ce a'a shi ma ruhun ɗin jam'i ne na rahan. To akwai wani jam'i wanda alƙur'ani bai zo da shi ba, ruhunu, akan ce ruhunu, akan ce rihanu, akan ce ruhunu, dukkaninsu jam'i ne na arrahanu. To idan mun koma ma'anar ta arrahan, wanda duk wa'ancan kira'o'i in ka duba cikin littattafan da muka ambata, i'rabul Qur'an, al-Jami'u li ahkamil Qur'an, haka tafsir al-Bahrul Muhit da sauran littattafai da yawa duk sun kawo wannan. To shi arrahan a lugha idan an ce jingina a larabci me ake nufi? Idan an ce arrahanu a larabci ana nufin lizumtuwar abu da tsare wani abu, ma'ana al-luzumu wal habsu wad dawamu, sun kawo abubuwa da yawa wanda ya zo a wasu ayoyi. A wata aya suratul tur ne ina tunawa, kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu imri'in bima kasaba rahin. A gani rahin alasmi fa'ilin, duk da ma'anarsa ismul maf'ul, ai kullu imri'in bima kasaba marhunun. Kowane ɗan adam da abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri, to abin jinginewa na, ma'ana wanda za a tsare shi ne, ai mahabusun, za a tsare shi ne a cikin wuta. In aikin sharri yayi to za a tsare shi a cikin wuta saboda wannan aikin. Idan aikin alkhairi yayi
za a tsare shi a cikin aljanna, ma'ana za a saka shi a aljanna sakamakon wannan aiki da yana alkhairi. haka wata aya Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Allah ya ce kowace rai bima kasabat rahina, ai marhuna, kowace rai da abin da ta aikata to ita ma za a tsare ta, kamar dai waccan aya. To kaga anan duka waɗannan ayoyi jinginar da ke can ba ita ce kenan ba, ina ba ta an gane. Waccan jingina ce fil lugha, ma'ana za a tsare su daga alhabsu ko alluzum. Amma nan da Allah ya ce faruhunun maqbuda, to jingina ce istilahan akan istilahi na shari'a, ba na lugha bane. To in muka koma cikin littattafan fuqaha'u sun yi mana ta'arifi, kama tun daga littattafan mazhaban mu ta malikiyya. Idan an ce jingina suka ce shine wato habsul aini wasiqatan biddaini, wato shine tsare wani kayan kuɗi ko kayan amfani muƙabilin saboda kai ka bada bashi. Misali, mutum ne ka bashi ko ya ce wani ba ni bashi, sai ka ce to zan baka bashi amma da sharaɗin sai ka bani kaza na riƙe. Duk lokacin da ka maida min kuɗi na ko abin da na baka, to sai in maida maka wannan abin. To wannan shi ake kira jingina, shine Allah yake magana a nan. Kaga dalilin da yasa kan riƙe kayansa, kila ka ara mai 50,000, sai ka riƙe wani abu nashi wanda muƙabilinsa ko ƙimarsa ya kai 50,000 ko ma ya haura. Don dama ƙa'idar jingina, abinda za a bayar dole sai ya zamo yana kai ƙima abinda aka bayar na bashi. To kaga rashin amintuwa da shi yasa ka yi wannan, ko muddin ya san cewa ai kayansa na hannunka, to kaga koyo shi zai yi tunanin bari ya samu wannan abin ya dawo ya maida ma, dole yi wannan. To wannan shi ake kira jingina. Ko kuma ka saida ma mutum kaya, da ka saida mai ko da ya lalaba ba kuɗi, to ba cewa zai yi wani aje min zanna in je in karɓi kuɗi in kawo ba, a cewa zai riƙe jingina. Yanzu a matsayin jingina suke, kayansa ne, saboda haka za ka riƙe kayan, in ka abin nan kai za ka riƙe kayan, duk lokacin da ya je karɓo wannan kuɗin sai ya dawo ya baka kuɗi sai ka basa kayan shi. Kaga muna da jingina ta bashi, muna da jingina ta ciniki. Asali kayan naka ne, amma ka sake riƙe su a matsayin jingina kamin ya je ya kawo maka kuɗi, to haka ake yi. Ka saida min mutum misali waya ko littafi ko kaza ko kuɗin shi bai cika ba, ko sai ka ce to shikenan bari in riƙe littafin ko wayar jingina, duk lokacin da ka kawo sai a bashi. To wannan shi ne ka'ida. Na'am, me aka kamun ciniki? A to wanda ya saba ba shari'a. Abinda a shari'a a yi ciniki a ƙare. Idan aka yi ciniki aka ƙare sai a bashi ajali ya je ya nemi kuɗi ya baka, kai kuma ka riƙe kayan a matsayin jingina. Amma ba wani abu kamun ciniki. Idan an ce kamun ciniki ya ba da rabi bai ba da rabi ba, kaga ciniki bai kammala ba. Bai kammala ba. To saboda haka ciniki za a yi, nawa za ka saida abin kaza, to na saida maka. In kuma yana son ya baka ajiya ne sai ce to wannan ka aje min a matsayin ajiya, in na kawo ciko sai a hada sai a baka sai ka rike. Wannan shine tsarin musulunci. Na'am. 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 500 ta mi?
to duk wannan ya saba wa shari'a, wannan bai cikin dillanci ai, bai cikin abin da aka ce ya ci. Ciniki dai za ku yi, in kuka yi ciniki ya mutu sai na'am ko da cikin cinikin yake, misali yanzu sai dai kai ka bashi ajiya, ce to in kana gudun kada ya zamban dawo ba, misali ga kayana sai ka rike min, sai ya zama ajiya ya fi kwanciyar hankali. Amma wani kamun ciniki wani ba mu karanta shi a cikin littattafai ba, da tun da ba mu karanta ba za mu ce a yi ba, ko kuma a ci gaba da yi halatta ne, yawwa a gyara sunan kawai shi kenan. Ajiyar mai ciniki kaga ba laifi, ita ajiya dama sanannen abu ne, ina fatar an fahimta, sanannen abu ne. To alhamdulillah dukkan malamai dai sun ce jingina ba ta da matsala, ana iya yi kamar yadda muka faɗa, ana iya ta bashi, kana bin mutum bashi bai da abin da zai biya sai zuwa lokaci kaza, kai kuma kana jin tsoron ya gudu ko rikici ya taso, to sai ka ce to ya kawo wani abu sai ka riƙe. Ina fatar an gane, yawwa duk wani abu ne, amma sharaɗi ya zamo yana daidai da abin da ake bin shi na bashi. Idan 50,000 ne to abin da za a riƙe ya zamo ƙimarsa ya kai 50 ko ma ya haura. Amma malamai sun ce in bai kai ba ba zai yi ba, ai shi ne mafhumi, ba zai yi ba. In ana bin shi misali kamar 50,000 to ba zai ce ya bada 40,000 ko 30 ba. To in bai dawo ba fa kaga ba fa'ida, ka bi shi wani abu kenan. To shine shari'a ke gudu, sai ta ce ya bada abin da ya kai kimar wannan abu. In ma bai dawo ba shikenan sai a je wajen alƙali ya yi hukunci, sai ya tabbatar maka da wannan abu. Amma dole sai ka je kotu, to kashi biyu ce kamar yadda muka faɗa. Akwai ta bashi, shine wadda muka bada bayani a kanta. Ka sai da mutum abu baya da kuɗi ko kuɗinsa bai cika ba, kila mota ka sai da masa ko bai da kuɗi ko kuɗin ba su cika ba, sai ka ce to wane zan riƙe mota a matsayin jingina, ka je don ranar da ka cika kuɗi sai ka dawo. To yanzu wannan mota kai jingina take a wurinka, ko musulunci ya yadda ka hau amma bisa ga sharuɗa, sai ya yadda kuma sai ka gaya mai ga lokutan da za ka dinga fita da ita. To ina kai yara makaranta ƙarfe kaza, in dawo da su ƙarfe kaza kullum, ko rana kaza da rana kaza. Sai ai wannan yarjejeniya, idan ce ya yadda to shikenan. Amma in ta lalace, taka ta lalace ba tashi ba, shi ba ruwansa. In ba ta da mai kuma kai za ka sha mata mai. In an sace kayan ga aka sace, wannan jingina ta ciniki kenan. Amma jingina ta bashi, ta bashi wani abu kake bin sa na bashi bai iya biya, sai ka ce to kawo wani abu in riƙe, sanda ka kame wannan abu sai in baka. To shi wannan ba a tasarrufi cikinsa, kawai in an baka za ka ajiye shi ne. In mota ce ya baka za ka ajiye ta, in ta lalace shi zai gyara. An gane? Idan an sace misali aka duba aka ga ba sakaci kai ba, ba ta'addanci kai ba za ka biya ba. Amma idan aka ga cewa sakaci kai, kila ka aje ta inda da taka ce ba za ka aje ba, ko kuma a'a duk wanda ya aje mota a nan zuwa lokaci kaza yayi sakaci, to wannan alƙali zai tilasta ka biya shi saboda gangancin da kai. Amma ba za ka yi tasarrufi da ita ba sai in shi ya baka izini, saboda yanzu motar tashi ce amma tana nan jingina a wurinka, kamar yadda shi ma bai da izinin ya zo ya hauta, sai ya kawo wannan kuɗin da kake bin sa. To wannan shi yake shimfiɗe a cikin littattafai, shine abinda mai littafin na askari Irshadu Salik yake cewa jingina aqdul lazimun wa ishtiratu gallatihi mubtilun. Ka gani? Wa ishtiratu gallatihi mubtilun.
wato yana nufin jingina ta bashi. Mutum ya baka kayansa ka riƙe a matsayin kana bin shi bashi, to amfani a sa sharaɗin kai sai ka yi amfani da wannan abin, to ya lalata jinginat. In gida ne ba za ka shige shi ba, kana bi ne miliyan 1 ko miliyan 2, bai da halin biya sai ya ce to ga gidana ka riƙe jingina, to kai ba za ka shiga gidan ba, shi ba zai shiga gidan ba, kawai za a aje gidan. Yana nan sai sanda ya kawo bashin miliyan 2 ko miliyan 1, to gida ya koma hannunsa. Amma ya aka sa sharaɗi a kai za ka ɗan shiga ka kai kila ka yi sabon aure ko waye da sauransu, to jingina ta lalace. Ko kuma daga baya shi ya dawo ya ce to wani da Allah a ɗan ara min gidan ko ka bani haya, duk wannan jingina ta lalace. Kun ga bambanci tsakanin jingina ta bashi da kuma jingina ta ciniki. To shi yasa da ya ƙara ba gaba, shi malam mai askari ya ce wa yajuzu ishtiratu al-intifa'i bihi fil bai'i la fil qardi. Ya halatta a sharɗanta wato amfanuwa da kayan jinginan, amma in jingina ce ta ciniki kenan, sayar mai kai bai da abin biya sai ce to riƙe min a matsayin jingina zan je in kawo kuɗi, to wannan ba laifi ka sa mai sharaɗin to za ka yi amfani da shi. Kawai malamai sun ce bayani za ka yi na nau'in amfanin da kuma lokacin da za ka dinga amfani da shi, amma la fil qardi. Amma in bashi ne ya jayo wannan jingina ɗin, to wannan kai ba za ka yi amfani da shi ba, kamar yadda shi ba zai amfani da shi ba. Allah ya sa muna fahimta. Wanda shi ne abin da mazhabin mu ta Malikiya take tafi a kansa. Na'am. Duk za mu zo ga wannan. Hadisin ma zan ja sai kai tambaya. To a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka ce, malaman da suka ce wannan aya ba wai tana dilala kan cewa dole sai in a halin tafiya za a yi jingina ba har a zaman gida, suka ce akwai hadisi na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadisi ne tabbatacce, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zaharu yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhuna wa labanu ad-darri yushrabu bi nafaqatihi idza kana marhuna. Manzo Allah ya ce dabba to ana iya hawa kanta bi nafaqatihi, amma da sharaɗin shi wanda zai hau, wanda take jingina a hannunsa, ya ciyar da ita, ya bata abinci, ya bata komai, idan ta kasance abin jingina a wurinsa. To su malaman Malikiya suka ce wannan hadisi yana magana ne akan jingina ta ciniki, ba ta bashi ba. Misali, kana da raƙumi sai ka saida ma wani, sai ce to ka riƙe shi a matsayin jingina, zan je in kawo kuɗi zuwa lokaci kaza. To anan ya halatta ka hau raƙumin amma ka bashi abinci, ya halatta ka tatsa nononsa amma ka bashi abinci. In kuma ya lalace naka ya lalace, in ya ɓace naka ya ɓace, in aka sace naka aka sace, in ya mutu haka ya mutu. Amma da bashi kake bin sa kila na 400 ko 500, sai ce to wani ga raƙumi na ka aje min, ka riƙe a matsayin jingina, sanda na kawo ma kuɗin sai zo in karɓi raƙumi na. To kaga nan jingina ta koma ta mi ta bashi. To yanzu shi mai raƙumi wanda ya kawo shi jingina, shi zai dinga ciyar da shi, kai kuma ba za ka hau ba. An gane? In bai da lafiya, kai za ka zo ka so mai magani, kai za ka dinga ba shi ruwan sha, kai ba ruwanka iyakanka tsaro ɗaya an naka. To kaji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani, kuma yadda malamai suka ɗauki hadisin. To haka in nono ne za ka tatsa ka sha, amma a ina? A jingina ta ciniki. In kuma ta bashi ce, to nonon na mai ita ne, sai in shi ya ce a ana yahe ma,
na yayi ba ka sha. To kaga wannan hadisi yana tabbatar da cewa ko a zaman gida ana abin nan. Haka akwai hadisin na Aisha shi ma fi sahihul Bukhari da wasu littattafan ma. Haka ya zo a riwaya Abdullahi dan Abbas kamar yadda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito cikin al-Mujtaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kun shajin hadisin cewa ya bayar da sulkinsa jingina ga wani Bayahudi a Madina lokacin da ya sai abinci a wurinsa sa'i 30 na sha'ir alkama a matsayin bashi. Bayahudi ya ce to shi ba zai aminta ba, dole sai an kawo wani abu ya riƙe. To shine sai manzon Allah ya bayar da sulkensa na yaƙi rigarsa a matsayin sadda aka biya wannan alkama ɗin sai a karɓi rigar. To har manzon Allah ya bar duniya bai karɓo ta ba sai daga baya. To kaga wannan aikace kenan kuma a ina? A Madina. To shi yasa suka ce fahimtar shi Mujahid da al-Imam ad-Dhahhak bata karɓo ba karɓaɓɓa ba ce. To wannan a taƙaice kenan. To ce wanda Allah ya yi maqabubatun shi ma malamai sun tattauna. Kamar su ahlul zahir, 'yan zahiriya tun daga kan Dawud zahiri har zuwa Ibn Hazmin az-Zahiri a littafinsa al-Muhalla ya kawo cewa dole sai ya karɓa sannan jingina ta kullu ko da an samu rukunnanta sun tabbata. Rukunnan jingina guda 4 ne. Na farko as-siga, sai an samu siga. Tunda yarjejeniya ce aqat ne sai an same ta, shine ma yadullu ala ar-ridha baina at-tarafaini, abinda zai nuni kan cewa dukkaninsu sun yarda. Shi ya yarda ya bayar da jingina, shi ma ya yarda ya karɓi jingina. Sannan al-aqidani wato ar-rahin wal murtahin, mai bayar da jingina da wanda zai karɓa. Sannan sai an samu al-marhun, abinda za a bayar a matsayin jingina. Sai an samu al-marhunu bihi, wanda dalilin shi ne za a yi jinginar, shi ne bashi. To a wurin su ahlul zahir da wasu daga cikin Hanafiya sai suka ce shi wanda zai karɓi jingina sharaɗi ne sai ya karɓa sannan jingina ɗin ta zama sahiha, ya zama aqdun sahih. Ko da an yi siga, ko da an same su biyu kaza, an samu yarjejeniya, to dole sai ta shiga hannunsa. Misali yace zan kawo ma gidana a matsayin jingina, to dole sai ya karɓa, sai an hannanta masa komai da komai. Me za a hannanta masa? Alamu ya nuna yana hannunsa. Kaga a bashi takardun gida ko? Yanzu shine mai gida. Gidanka yana rataye. In kana da iyali sai ka kwashe su, ka je ka nemi haya. Sanda ka biya bashi shikenan. To sharadi ne shi sai ya karba. Wannan shartu siha ne. Su kuma ash-Shafi'iyya suka ce la, ba shartu siha bane. Kamar da al-Imam Shafi'i ka duba Kitabul nashi ya ce kawai dai shartu dawami ne. Idan aka yi siga aka kulla kowa ya yarda to jingina ta kullu. Amma abinda zai tabbatar da ita ala dawam to shine shi ya karba, al-murtahinu kenan. Amma Malikiya da su al-Hanabila su sun ce a'a, sharadi ne kawai na kamala. Da zaran ka yadda zaka bayar da jingina, shi kuma yadda zai karba, to daga nan jingina ta kullu. Ko da daga baya ka ce kai ba za ka bayar ba, to alƙali zai cilasta maka bayar. Cilasta maka za a yi. Don harkar ciniki da waɗannan abubuwa da ake ta bayani, galiba in sun kullu aka rasa samun mahita, to kotu ake zuwa. Alƙali shi ke abin nan, shi kaɗai zai walwale ta. Na ba da ran gani, ba ka da damar ka ce to ai kai ka fasa. Misali za ka ba da gidanka jingina ko wani abu, daga baya sai ka ce kai ka fasa.
mu a mazhabin malikiya dole ne alƙali zai ci lissafa sai an karba an hannanta masa to shine suka ce maqbudatan Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'da amma duka wannan ana magana ne immi ba aminci ko baka yadda da shi ba to amma yan samu aminci baka yadda da shi shikenan ba sai an rubuta ba ko da halin tafiya ne ba sai kuma an yi wannan jingina ba kawai wane yayi shikenan bashi na da nake bin ka shikenan kawai dai a sa ajali don ba a cin bashi dai sai sanda na samu haza ajalun majhul jahiltaccen lokaci ne sai sanda ka samu to wai san sanda zaka samu a lokaci zaka sawa ne sati daya wata daya shekara 10 amma shekarun ya zamo kakkasa shekarun da sun kafe ake tunanin cewa ba za ka kai ba karkace nan da shekara 100 to ya san ko duniya za ta kai shekara 100 to ka sa shekaru na hankali na'am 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 komi nashi na abin da yake tambaya shine kila dabba ce can da muka yi bayani ya kamata ba ambace shi a bana manta to kila dabba raƙuma ce aka kawo mace jinginar ta yi tsawo shekara 1 shekara 2 har ta haihu to sai ke tambaya ƴaƴan nawaye su ma suna nan jingina hukuncin uwar me matsayin uwarsu to shine hukuncin ƴaƴan shi ma bai da damar da zai to tunda raƙumata ta haihu zan zo in ɗauke ‘ya'yanta a'a su ma sun dawo jingina in ‘ya'ya nawa ta haifa in sun kai 10 hukuncin uwa hukuncinsu inda an ka yadda ka yi amfani da su ne shi kenan in kuma inda ba yadda ka yi amfani da su ba ne to shi kenan shi sai ya ci gaba da kula da abinsa ta fuskar ba su abinci ruwan sha ba su magani da sauransu Allah ya za ga fahimta wannan tambayar taka mai kyau ce to sai Allah ya ce falyu'addi allazi itmina amanatahu ka gani ku duba fa sai Allah ya kira bashi amana wallahi mu ji tsoron Allah duk wanda ya ci bashi ya ji tsoron Allah ya biya bashi amana ce ka ci kayan mutum ka ce wani zan dawo zuwa anjima karfe kaza shikenan kamar an shuka dusa Allah labe ka sama da ƙasa an rasa an kira wayoyinka ka kashe waya haba da Allah to ina amana take haka suke wani ma saboda tsabagen renuwa sai ya sa number ka blacklist to irin wannan kawai ka garza ka kai shi kotu alƙali ya nemo shi ka duba fa falyu'addi allazi tumina amanatahu amince maka akai ba duk wanda ya baka bashi ba ya yadda da kai taimaka ma yayi kana cikin yanayi kana cikin wahala wani taimaka min da kaza bani da abinci bani da kaza ya ɗauka ya baka kuma ƙarshe abinda zaka saka masa shikenan ko ka daina gittawa a unguwarsu kasa haka wani ke yi da ya ci bashinka a shago baka ƙara gani ne titin adada abin da kake samu wurinsa na ciniki shi ma ya yi mi ba zai ƙara babu amana ba wani abu ba ne in baka samu ba dawo ka nemi alfarma a sake loda ma wasu kwanaki wani abin nan wallahi bai samu ba wani abu gashi mun karanta annabi ma ya karɓi bashi ba wai ƙasƙanci ba ne in dai bashi ne na hankali ba na ta'addanci ba don akwai bashi na ganganci ka ci abin da kai ka san baka mallake shi ba baka taɓa mallaka ta yi ba ka je ka ce kuma za ka ci bashin mutane wai ka dogara ga Allah wannan ai ba tauhidi ba ne ka ci abin da ka san dai ko ta ɓaci ana nemo shi a kawo ko kana da ƙarhin da za ka je ka sa ƙarhinka ka nemo ka kawo wannan shi ne aikin hankali to saboda haka amanar sace ya ɗauka ya bayar ka kun ga ba a ce falyu'addi allazi tumina dainahu ba
sai aka kawo amanatahu. Akwai balaga a wurin saboda a nuna maka bashi amana ce, duk wanda ya baka bashi to ya baka amana. In kuma ka saba to ka ci amana. Ko kuma akwai wasu kuma suna da halin biya amma sai su ki biya, sai su yi ta jamare. Kullum ka buga mai waya ya baka uzuri. Ai kaza kudin nan ba su samu bawa kuma yana da hali. To wannan manzo Allah ya ce zalunci ne. Matlul ghaniyi zulmun. Kana da halin biyan bashi ka ki biya to kai azzalumi ne, inji manzon Allah. Abinda kake zalunci kake yi. So saboda haka koda baka samu ba ka da, to sai ka sake koma a sake ɗeba maka wasu kwanaki. Amma kai baka biya bashi ba, sannan ka kirkiro gaba, laihi na biyu kenan. Gaba tsakanin musulmi da musulmi, ba ka yi mai sallama, in ya kira gaba ka ɗauka waya. Allah ya tausaya bada. Allah ya ce wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Malamai suka ce an haɗa sunan Allah lafzul jalala da rabbu, tare da kowanne an ka kawo shi kaɗai yayi, amma sai aka ƙara da rabbu sai ya zama badal ko aqafu bayan. Da cewa aka yi waliyattaqillaha yayi ko waliyattaqi rabbahu yayi, amma sai aka hada su biyu, aka hada tsakanin uluhiyya da rububiyya. Malamai suka ce duka wannan gargadi da tsoratarwa. Shi yasa Allah ya amfani da sunansa guda biyu, don kai da ka ci bashin mutane ka ji tsoron Allah, ka san cewa Allah nan ƙarƙashin mulkinsa kake. In ma kana ganin shi wancan abokinka ka mai dubara ko ka fi shi ƙarfi ko kaza to fa Allah fa ya fi ka. Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. Kaga aka sake mai da labazin shaida, tare da kuma an gama bayani akan ma shaida a baya. Me yasa? Saboda kai ma da ka ci bashi to bashin matsayin shaida yake. Kar a zo wajen biya ana bin ka 100 ka ce ai 80 ne. Ka san suna haka. Ga abin da ka bashi sai ya zo ya rage kuma ya tsayinsa. Sannan kai ma da ka bayar bashi kar ka yi ƙari. Ka bashi 100 ka ce ai 150 ne. Wannan yana daga cikin ɓoye shaida. Ka ji tsoron Allah ka faɗi abin da ka bashi. Shi yasa tun farko aka ce a rubuta. Don gudun rikici. Saboda mafi yawan abin da ke kawo hayaniya cikin al'umma ba kuɗi ne. Kuɗi ne. Allah ya ce wa man yakatumha, duk wanda ya ɓoye shaidan nan to fa innahu athimun qalbu. Kaga Allah ya sake gargadi, ya sake tahziri. Kai da ka ci bashi to ka bayyana gaskiya lokacin da aka neme ka. Ko kuma ba kai ka ci bashi ba, shaida aka kafa ka, wane zan ba wane bashi ka zamo shaida. To karka je ya kai shi kotu, alƙali ya neme ka kace a ni ba ne, ko ka gudu ka je wajen alƙali ka yi tsaye ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا
أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. To ba sai mun fassara su ba, mahallin shahid tunatarwa don kusancewa a tsaya a ba da shaida da gaskiya bisa adalci umarni ne na Allah. In an neme ka tafi, kar ka ji tsoron alkali ya rufe ka ko kaza da sauransu. Allah ya ce ka tafi. Amma alkalin ya zalunce ka bar shi da Allah. Akwai kiyama. Na'am? To amma wasu ba sa zuwa. Da an neme su shaida sai kaga sun zille. Wai shi ba zai je ba. Kuma ya sani. Suke ji ce wallahi na sani amma dai ba zan je ba. To Allah ya ce wala taktubu shahada wa man yaktumha. Ku ji da kyau, duk wanda ya boye shaidan nan fa innahu asimun qalbuhu. To ya sabbaba ma zuciyarsa zunubi ko kuma zuciyarsa mai zunubi ce. To wannan jumla malamai sun ce akwai balaga a cikinta. Shi yasa aka yi ta saɓani, malaman nahawu wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, sai da aka faɗi fuskoki aƙalla guda 5. To balagar da ke ciki shine an yi abin da ake kira da isnadul fi'li ila al-jariha. Wato an jingina aikin zuwa ga wata gaba ƙwaya ɗaya daga cikin gabbai masu yawa cikin jikin ɗan adam, ita ce zuciya. Kun ga ba a ce wato mai zunubi ne aka yi shiru ba, fa innahu asimun misali ala nafsihi, ba a faɗi haka ba, sai aka ce fa innahu asimun qalbuhu. To me yasa aka kawo zuciya? Ko wanda ya fahimci balagar? Dalili shine saboda ita ke ɓoye shaidat, ita ke hana halishe ya faɗa. Shi halishe zai iya bayani in an ba shi dama, to amma zuciyar ta yi me? Ta ɓoye. To wannan malamai suka ce ya fi balaga sama da a ce mai zunubi ne a karan kansa, sai aka ware wata gaba wadda kuma tafi komai muhimmanci cikin gaban ɗan adam, ita ce zuciya. Iza salahat salaha al-jasadu kullu. To sai aka ambace ta. To shi yasa wasu su fassara fa innahu asimun qalbuhu, zuciyarsa mai zunubi ce. Wasu fassara fa innahu asimun qalbuhu, wato ya sabbaba ma ko ya aikata zunubi wa zuciyarsa, ma'ana ya zamo dalilin da yasa zuciyarsa ta zama mai laifi. Ba wai ana nufin ranar tashin kiyama ita kaɗai za a wa azaba ba. A'a, wani daga cikin kuma hawa yau itlaqul ba'di wa iradatul kulli, a ambace wani sashe amma ana nufin duka ake nufi, dukkanin jikinsa, amma dai an ware zuciya ne saboda abin ya zamo gargadi gare shi. To shi yasa malaman nahwu suka ce fa innahu, tunda an samu inna tana buƙatar suna, tana buƙatar labari. To asimin din nan zai iya zama wa labarin inna, zai iya zama wa labarinta. Hudin nan shi kuma sai ya zama ismu inna, kenan fa innahu asimun ko. Sannan asimin din kuma sai ya zama amil akan mi qalbuhu, sai ya zama shi yayi masa raf'a. Shi yasa aka samu qira'ar wani ana kiransa ibnu abi albata, kuna ganin qira'o'insa ana yawan kawo fa innahu asimun qalbahu bin nasbi, dilala akan wancan fuska ta li'irabi da muka ambata. Kaga hawa yau sai ya zamo kenan shine amil ɗinsa ta fuskar nasaba. In kuma ka ce fa innahu asimun qalbuhu, to shine dai amil ɗinsa na raf'a, bi ma'ana bisa ga wannan li'irabi, wato ya aikata zunubi wa zuciyarsa, ya tara mu zuciyarsa laifi. Wannan fuska ta farko kenan. In kuma ka ga dama ismin din nan kamar da shi mubtada kawai, mun san mubtada ai, kamar da shi mubtada. Qalbuhu shi kuma ya zamo fa'il ba labari ba, ya zamo fa'ilun ne sadda masaddal khabar.
shi ya toshe wurin labari. Kamata ya a samu khabar, to ba a samu labari ba tunda an samu mubtada. Likulli mubtada'in khabarun, duk mubtada yana da labari, ko yabtaqiru ila khabarin, to tunda ba a samu ba an samu fa'ili, to yasuddu masaddahu. Duk da mas'ala ce khilafiyya a inda nuhat, wasu sun ce sai ya samu itimadi da nafayi ko istifhami irin su ma qa'imun az-zaidani ko a qa'imun az-zaidani, to kaga nan kuma ba a samu nafayi ba. Ba ce fa innahu ma ba ko a simun qalbuhu. Bisa fahimtar su al-imamu Sibawaihi da su jumhuru dai malaman basara na nahau. To amma sauran alkufiyuna su sun ce ko ya samu nafayi ko bai samu nafayi ba, ko ya samu istifhami ko bai samu ba, zai yi aiki abin nan zai iya tsayawa mahallin khabar, zai iya tsayawa. To sai zamo jimlar gaba daya min al-mubtada'i shine ismun ko wal fa'il allazi sadda masadda al-khabari fi mahalli maza raf'in, sai zamo khabaru inna. Wannan fuska ta biyu kenan ta li'irabi. Fuska ta uku kuma in kaga dama qalbuhu din nan kamar da shi mubtada, sai zama mubtada'un mu'akhkhar, an jinkirta shi saboda balaga ta larabci da fasaha. Ismun sai ya zama labari, labarin ne muqaddam. Bisa ga wannan fuska sai ya zama taqdirin aya fa innahu qalbuhu asimun, fa innahu qalbuhu asimun, to shi zuciyarsa mai zunubi ce. Anan kaga zuciyar ita aka jingina zunubin kanta bisa ga wannan li'irabi. Fuska ta hudu in kaga dama kuma shi qalbuhu din nan kace badal ne na ismun, sai zamo abinda suke kira da badalul ba'd min al-kulli, sanannen abu ne a nahwu ko in kuma kaga dama a'a qalbuhu din nan sai zamo badali akan zamirin da ke cikin ism, domin akwai zamiri tunda ya zo da siga ta ismul fa'il fa innahu asimun ay huwa, fa innahu asimun huwa, shi mai zunubi ne shi, to qalbuhu din nan sai ya koma zuwa ga huwa. Wannan su ne fuskoki guda biyar da malamai suka ambata a ƙarƙashin wannan aya saboda balaga. To shi yasa sai kaga suna ta fassarori daban-daban, wasu ce fa innahu asimun qalbuhu, zuciyarsa mai zunubi ce, wasu ce fa innahu asimun qalbuhu ya sabbaba ma zuciyarsa zunubi, musamman ga waccan ƙira'a ta tafsiri da Ibnu Abi Ablat ya karanta fa innahu asimun qalbuhu. Allah ya sa an gane wannan li'irabin. To insha Allah wani sati za a bada assignment sai a rubuto kowa ya haddace. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna alim, Allah ga abin da kuke aikatawa masani ne. A gani wannan shi ba akwai gargadi. Daga ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya rufe da wannan jumla ya ce wallahu bima ta'maluna alim. Allah ga abin da kuke aikatawa masani ne, masani ne ga ayyukanku, masani ne ga maganganunku, masani ne ga itiqadat naku, abin da kuka kudurce ba kuma yi bayani ba. In ma ka ci bashi da niyyar ba za ka biya ba, da niyyar ka ci amana, sai Allah ya sani ya alamu sirra wa akhfa. Kai ma in ka zalunce shi, ka yi masa ƙari, ko kai da aka neme ka zo rubutawa a matsayinka na sakatare, ɗaya daga cikinsu ya haɗa kai da kai, an ce ka rubuta 100 sai ka rubuta 50 ko 10,000, ka rage 0. Allah ya sani. To kai mu ji tsoron Allah. To an ce saura minti 5 nan za mu to minti 10 ko gaba ɗaya? To shi to ba laifi nan za mu kwana insha Allah, duk da ina ganin babu tambaya, kowa ya fahimci abin da ya fahimta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.